gwanin mu yayi daban. Ai ko a wajen malamai ba sun yarda gwanin mu yayi daban. kai ko a wajen mu'minai ba sun yarda gwanin mu yayi daban. ai ko a wajen waliyai ba sun yarda gwanin mu yayi daban. kai ko a wajen shehunai ba sun yarda gwanin mu yayi daban. ai ko a wajen atiya ba sun yarda gwanin mu yayi daban. kai ko a wajen asbiya ba sun yarda gwanin mu yayi daban. ai ko a wajen kudaba ba sun yarda gwanin mu yayi daban. kai ko a wajen agawasu sun yarda gwanin mu yayi daban. ai ko a wajen autadu sun yarda gwanin mu yayi daban. kai ko a wajen abaradu sun yarda gwanin mu yayi daban. ai ko a wajen aluwabu sun yarda gwanin mu yayi daban. kai ko a wajen hawasu sun yarda gwanin mu yayi daban. ai ko a wajen su dubban lubbu ba kai ba gwanin mu yayi daban. kai ko a wajen tabi'ina gwanin mu yayi daban. ai ko a wajen tabi'ai ba sun yarda gwanin mu yayi daban. kai ko a wajen sahabbai ba sun yarda gwanin mu yayi daban. ai ko a wajen sadiqai ba sun yarda gwanin mu yayi daban. kai ko a wajen anbiya ba sun yarda gwanin mu yayi daban. ai ko a wajen mursalai ba sun yarda gwanin mu yayi daban. kai ko a wajen ulul azmi sun yarda gwanin mu yayi daban. ai ko a wajen mala'iku sun yarda gwanin mu yayi daban. kai har a wajen zuljalalu ma ya kaki gwanin mu ne na daban ajinsa daban ajinsu daban wallahi gwanin mu yayi daban Ajinsa daban ajinsu daban wallahi gwanin mu yayi daban. ya wanda ya kagi tinjim da makiliye da yawa ya kagi kaɗan ya kagi ni da kwana da mako a watanni ya yau ramadan shine alhaji ya yi hajiya mrs da mr ya yi madan mashi ya yi namu Waye? anan ku kira shi ku ce kawai na daban ya rabba ka ƙara nunkwa salati gun azali al'abadi fitaccen nan da kai ne kadai allahu kake yi mar madadi shi kuma ka sanya duk wanda ba kai ba shi ke yi mar madadi ko in yi shiru ko in faɗa wallahi gwanin mu yayi daban na baki ciki a sa'ali da sabai kar awara guda san tsarki shi da san shugaba a babu abun su muka gada kamar abakar da umar da usman da ali ransu suka bada ta yaya ambatan su ba zai ɗaukaka ba har ya zanga daban na annabi jamuje kai salanka annabi ne akwai karsashi ƙara dai hakuri da abu rahim na ɗaga ka ƙara koyi da shi kar da ka yi fushi duniya ta baka na annabi an isar maka shi ka saba faɗin haƙiƙar badaɗin allah dole ka yi daban Ajinsa daban ajinsu daban wallahi gwanin mu yayi daban. assalamu alaika babban jakadan allah wa ya ja maka ne assalamu alaika jirgin da nuhu yake neman shiga naka ne annabi musa a al'ummar kai so allah ya kage shi ne ulul azamin sun sanar da sun ce bayan ka ba da daban ko ibrahim uban annabawa jinai ya suturtu da kai isa ranar kiyama na ce zai tashi a kola ne ɗaga kai gaba ulul azamin wani mai ɗoyin baki zan haɗa da kai kai ku ji ni uban halitta uban ne sai marar da zai zo daban Ajinsa daban ajinsu daban wallahi gwanin mu yayi daban. ajinsa daban ajinsu daban badan badan da na ce dukkanin mai isa dan allenu na koyar kaɗan na ma ce dukkanin mai ceto in ba ɗa ba karya ban na ma ce dukkanin mai rama in ba ɗa ba karya ban na ma ce dukkanin mai inuwa in na roƙe shi karya ban na ma ce ba na bin kowa aljanna da Allah ka hana aban na ma ce ba na son kowa gabara ka hana Allah na yaban ranar mashar inda mai tuta in ya isa ya matso gaban Ajinsa daban ajinsu daban wallahi gwanin mu yayi daban. ko musulunci na annabi ne addini ma Na annabi ne. imani ma Na annabi ne. isani ma Na annabi ne. ani ma Na annabi ne. hadisi ma Na annabi ne. tauhidi ma Na annabi ne. kai fa al'umma Ta annabi ce. biyayya ma Ta annabi ce. shari'a ma Ta annabi ce. farilla
za ya ban ajinsu daban wallahi gwanin mu yayi daban. kai shi fa gwanin mu ko me yake so rabbu yake yi marshi da shi zuciyarsa a wance san bai da gashi annabi ba a kini da shi nawa ya cika tsirmadil in ƙara gaya muku babadun arashi mai wala saufa yudi ka rabbu ka sai ya yarda kun ji na daban mai inna a adaina ka dumu ka baka ila wuce ce da shi mai wa inna ka la'ala kulikin azimun rabbu na ji da shi kai kwana ka taho gaya mun a ƙur'ani yaya ake ce da shi in ku babu da Allah ko dan da ifi na hadisi ina so ka ban ajinsu daban wallahi gwanin mu yayi daban. kai tsaya sarki fa sarki ne wata busar ma kawai ta sashe shi ne ɗaya tak da ba a nadama in aka bi shi na haddashe sai in kadara ta sanya ka ɗauki wani safato ko ka ga daban mai saltuɗa in ban yabe shi ba wa zan yi warai yayi bai kowa na kuskure dole sai kun yarda imamu ne ɗahi shi ne ɗaya tak waldan halittar Allah kuma abun fari bayi na so Allah yana so naturally yayo shi daban ajinsu daban wallahi gwanin mu yayi daban. shi ya buɗe ranmu kowa ya san shi a da ba wanda ya san da shi ya buɗe zuciyarmu ya saka mana imani muna ji da shi ya kawo aure da abun kunya bayan ta za mu yi da shi in ɗauki waninsa in bar shi dan Allah waninsa mai zaya ban shi fa in ji daɗi a raina ya fa ishe ni saidul anam ni in ji ana fa koɗa shi wannan na ɗaɗa ni na jalil kiram ni da zan gan shi Allah ya zare raina ya yi nurin salam ga wanda idan na yi mar salati ɗaya ni goma ma za a ban ajinsu daban wallahi gwanin mu yayi daban. kai shi fa ajinsa nan ne ajin Allah yaya kuke jin sa ne shi fa ko laifi yayi to ya zama sunna ya abin yake ne shi fa zantar rabbu ne kuma gadar tsira me za mu kare shi ne sai dai mu ci arziki kuma mu bar shi a nan shi nasa ne yayi daban wallahi fa annabin nan da shi ne yarda a shi nake zuta ni ba na yin makyarkyata kan wani bayan shi fa mai an yi da ni na ce ni a shi ɗaya ta zan more yarinta daga duk wani malami na gari burinsa a so kawai na daban ajinsu daban wallahi gwanin mu yayi daban. ya rabba ka ƙara ƙaro salati kun mamudu khairul anam wato mamudu mai abun kauna ta ɗa hannurin salam wannan da yake son mu yake kishin mu gwanin mu babu salam wannan da a koyaushe a ran mu muke jin shi kaɗai ne daban auta ne dai na sidi dan sidi Ibrahim ko sunansa ne mai waƙar mai ya kanya annabi daɗi amsarsa kuma babu ne yaran nan dai da yawa da ƙaƙa'u ko kun ga bekensa ne shi ne